Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wato ina so in dan baku shawara game da wannan cuta ta coronavirus. Wallahi in ka bibiya malaria mu ce nan da typhoid da lassa fever nan su turawa bata shigan musu ba sai yanzu. Ba za ka haɗa baƙar fata da farar fata ba. Su ko sauro guda ɗaya hana su bacci yake, amma mu nan yaka ga mutum sauro sun kai 70,000 a kansa kuma ya tashi ya fita aiki. So ina jin su yanzu malariyan na yanzu ta je musu, shi yasa duk suka bi suka wani gigice. Amma duk take-taken da aka nuna na wannan coronavirus din, ai duk abu ne wanda mu yanzu ya zama ruwan dare a Najeriya. Mara zafin jiki, ciwon kai, alƙur'an in dai ɗan Najeriya ne kai kullum a wajen hozulin ma kaɗai, billahi lazi sai ka gane ba ka da wani. Kawai dai sai dai mu yi addu'a Allah ya kiyaye dukkan musulmin da suke duniya. Allah ya kare mu, ya kare 'ya'yanmu da iyayenmu da 'yan uwanmu, abokananmu, 'yan uwanmu, kowa muna mai fatan alheri. Allah ya kare shi, Allah ya kiyaye shi daga wannan cuta da ake ta yaɗawa.